kai ni fa bana shan shayi in dai ba da Alkhamees tea aka yi shi ba, ko ba haka bane yan mata? Haka yake. A madalla yan mata, amma kai bureka wani tukuici zaka iya bata ko kuma ka faɗa mata domin na ga ta ma shayi da Alkhamees tea. Kin ga na sanki, na sanki. Ayo. Allah bureka, na ji wannan abun kuma ya mun daɗi, na ji ka. Yawwa Ahmad Dalta, kai kuma wani irin tukuici zaka iya ban ko kuma me zaka mun domin na baka kai ma shayin Alkhamees tea ka sha. Ina za mu je ko kuma me zaka mun? So mu saka gari na kashe kudade na. Madalla, madalla dan Dalta, na ji ka kuma zan bi ka za mu je mu zagaye gari, amma daga nan za mu bi ta Fataskum Road, Freegilam, Haji Kam, daga nan mu siyo ganyen shayin Alkhamees tea, ko? Zane. Madalla, Usain yan pizza. To idan za ku sha shayin Alkhamees tea a ina kuke zama? Karshen yin warin fa. Madalla, idan na fahimce ka za ku zauna a gindin inuwa, to idan kuka zauna a gindin inuwan nan ga Alkhamees tea, to ya abin da ya kasance? Za mu yi liyafa fa. Madalla Usain yan pizza, madalla. Yanzu bari in tambaya Auta MG Boy. Auta MG Boy, me ya haɗa ku da Alkhamees tea? Soyayya ce ta damu, soyayya ce ta sani. Madalla Auta MG, kai ma na yarda da hakan. Ɗan mata fa, me tsakaninki da Alkhamees tea? Mana cika gaskiya. Allah, ‘yan mata ke ma na yarda da ke kuma na gamsu da ke. Adam ɗaya zango da kai da mai numfashi, ina so ku tabbatar wa duniya kun sha ganyen shayin Alkhamees tea Lipton kuma kun ji daɗinsa, ku taka rawa don tabbatar da hakan mu gani inda gaskiya ne.